Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. So wanda nashi nan ya wurin ya kai 500, in dai ya kai 500 yauwa, ko ka je a tuttura maka ka harada ya kai 500, misali inda ake siya guda 120,000. So idan ya kai 500 lalle in kai kokarin withdraw insha Allah zai sauka yauwa, zai sauka. Sun gaya min da 900 ne amma yanzu in ya kai 500 yana sauka. So za ka iya haɗawa ko kai da abokanka ko kai da farar ɗinka sai ku sauke. Wanda kuma already nan ya kai 500 kawai nan gurin zai zo, idan ya zo nan sai ya taba. Kun ga nan inda aka sa withdraw sai ka taba withdraw. So masha Allah gashi ya bude nan, kun gani zaka iya turawa ma da visa, masaka da sauransu, sai ka taba nan. Ana fahimta? To gashi nan ga duk abubuwan da zaka tura nan: bank transfer, PayPal, Pioneer, Bitcoin, Ethereum, and rest, ga sunan duka komai da komai. So abinda zaka zaba sai ka zabi wannan TRC20. Ana gani TRC20 sai ka zaba. Kun gani? Ka zabi TRC20, ga nan gurin inda aka sa enter wallet address, pass, enter amount, ma'ana yawan da kake da shi anan. In guda 500 ne, in ma 1000 ne, kawai dai ka rubuta yawan amount ɗinka. Yau misali a ce 500 ba, ka rubuta 500. Nan gurin ka je ka zabo TRC20 address ɗinka ka saka. Amma bari in je in gwada zaro TRC address ina a Binance. So ga na a Binance na zo support wallet, nan gurin sai in ce deposit. Kuna ji? Sai in ce deposit. Kuna gani? Nan gurin sai in ce USDT, sai in taba. Sai ka tawo Web20 menene ga dai su dan kala-kala, sai ka ja ƙarshe. Na ƙarshen nan shine TRC20. To shi za mu yi amfani da shi. Kuna gani? Gashi nan TRC20 Tron kenan. USDT ne Tron, sai ka taba nan. Kun gani? So na yi copy, sai kai minimizing, sai ka dawo cikin wallet ɗinka na NFT. Sai ka matse aka, sai ka paste abin da kuka. Kun gani? So nan gurin kun gani a ce 500 da sauran, sai ka zo nan kawai kai confirm. Ni nawa ba zai ba, tunda nawa bai kai ba. So in dai naka ya kai sai ka taba confirm. Kun gani? Not enough NFT. Gashi nan ya sa arrow. So duk wanda nashi ya kai 500 abin da zai yi kenan insha Allah rabbi. Lallai a kula da nan gurin, kakka je ka zaɓi ERC20 ka je ka tura ma TRC20. Kuna gani? Ko kalli USDT din, ga normal Ethereum za ka iya turawa da Bitcoin. So da wannan za ka yi amfani USDT TRC20. Ga shi a ƙasan shi gashi sun sa USDT ERC20, wannan na Ethereum ne, akwai gas fee. So wannan shine normal insha Allah rabbi. So wannan shine yadda za ka yi withdraw da kanka, kuma yadda za ka je ka receiving. Misali za ka turo a wallet din abokanka ko wani abu, ko za a tura maka ka hada ka withdraw idan har zai yi insha Allah rabbi. So gashi nan gurin aka ce receive, ma'ana za ka karba daga wani. Receive ma'ana wallet to wallet zai tura maka. Kuna gani? Gashi nan wallet address din, sai ka taba receive. To kana taba receive haka kawai sai ka tafi WhatsApp ɗinka, ka zaɓi duk wanda kake so ka tura mawa. Kuna ji? Sai ka zaɓi duk wanda kake so ka tura ma a WhatsApp ɗinka, kawai sai ka tura mai. Misali zan tura ma wannan, kana ji? Kana yin haka in zai turo ma. Kuna ji? To gashi na tura mai misali. Shi kuma misali a ce shi ya turo min wannan, zan tura mai, kawai sai ka matse haka sai ka kwafa. Kuna gani? To sai ka koma cikin wallet ɗinka wannan. Kai kuma zai ka zo nan, misali kai ne za ka tura mashi. Kuna ji na? Sai ka zo nan gurin gashi inda aka sa sending. Misali kai ne za ka tura mashi, gashi gurin sun sa NFT. Nan gurin shi ne za ka matse, sai ka sa wallet address ɗin da ya tura maka. Nan sai ka sa amount ɗin da kake so. Misali ko nawa ne, misali idan 100 ne, in 110, 120 ko nawa ne. So kana sawa sai ka danna sending ko ku danna. Kun gani? So gashi nan transaction waye gashi nan duk dai network. The network fees and executing price depend on the market condition. You may get a different rate when the transaction is complete. So suna ma magana charges ne, za su iya daukan abin da ya fi wannan ko wanda bai kai wannan ba, ya danganta. Sai ka danna confirm. Kun gani? Euro amount monthly receiving is limit. So abin da suke ta faɗa kenan yau in mutum zai tura. So wannan shine da yanda za ka je ka withdraw da kanka, ko a tura maka ko ka tura insha Allah. Allah ya sa mu dace. Allah kuma ya sa kowa ya amfana. Allah ya sa su ba da dama kowa ya ci. Yauwa muna addu'a Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara.